ibiyar mai zamani ibe kama ya Allah dafa ya Allah kama ya Allah mu manzo wakar arme muka fara dafa ya Allah Allah ka sami damuwa ce lafiya na zo in wake fita ban haro na wani haro aure yayi shi aure ne ka kai shi don Allah kaɗan so ta komai ne ta ce kan mata mabaru ka bebinka ke mamaru ka ango ke don Allah ke rike mammo haro amana yau aure akan daura don Allah ki ɗan so ba mu san ki sanya wata jayayya dai cikin matsayin ki rike shi amana ina uwar gida ke mare ya don Allah ki rike fita amana shi ne ubar ɗaya dafa ya Allah dafa ya Allah ina abokanin baita kai Musa kaɗan ruta na dawo kudan lawali ɗan cingu ya tanka futa ka yi listin ni ibe mai waka don Allah ina isa yi ne ke bifa da ke mamaru ka kere ki fita a yi amana shi bebinki ne ba wata zaɓin ja dole a ka ɗaura auren nan ke da shi kuma aidin kina san shi ma ya faɗa akan ga ayyana san shi don Allah ko bi rayuwa a hankali bebe ki rike fita ki rike haro ne ango yau na zo waka wake ne ke yi Allah ka ba mu ilimi yau wanda za mu yi waka arbe haddasa habbe dafa ya Allah yau ibe ya zo waka ya shigo san waka don Allah ku yada ko ce mu mun zo murna ne muke ba ni fita ina san ka don haka na hito ka ke baby kice haka zaman arme ke ma aikin samba noma bane kun masu suka da inka aikin noma ne ko su suka in ka'ida za ka koma gidan ku shi har ne in kin zo don Allah ka hau matsayi babba na aye ya hakuri sai da hakuri ake ci nasara mai hakuri insha alama wadaci ne ni ibe na faɗi ko ba yan raina sai na faɗi gaskiya yanzu tsaya dai maka zo waƙar arme ce kar maka musan hayaniya cikin kunnuwa mu yanzu